za mu rage mana rikodin daga hanga da tijo baba na so ya zama to kai tsoron Allah ya sa zai zo shi yin bayani yadda ya kamata ka kuma gaya wani abin da ke gaskiya haka ba tare da mun takura ka ba ko mun maka wani azaba idan ka faɗa mana gaskiya haka a wajenka na musulmi kuma wanda yake azumin ramadana haka ne kuma wanda san dai mutu da Allah sosai to ka tsaya ka ɓoye mana komai kuma ya taƙi Allah ya ji Allahu makaraja wa ya tsugu homin hanshi ta ce ma idan baka tsaba na gaskiya ba to kuma Allah ba dai ba sosai ma saboda haka mun san ai zama a zaure mai anguwa ƙwarai kuma duk abin da yake wakana mun samu labari ƙwarai wannan yariyan wace farko waye sunan karkunna waye sunanka sunana Ahmadu Muhammad kana zaune a ina ina zaune a Mangoroji anguwanmu ɗaya da su Mangoroji na ina gabar Habu Yankwata me sana'anka sana'a na yanzu kan ba na iya aikin karfe ba ni aikin komi sai me ina zaune yara suke shiyar da ni amma an ci kana bada magani ina ba da magunguna na itace haka ne da can yanzu ma ba na iya zuwa jeji haka ne yanzu karfe ka waye da wannan yarinya na waye da ita Zainab waye sunanta Zainab sunanta me alaƙan ku da ita Zainab tsakani da Allah wannan tsakani da Allah gata ta kan zo wurina neman kuɗi kana ji to idan ta zo wani lokaci sai in ɗauki naira 100 in bata wani lokaci ɗauki naira 20 in bata sai ya dawo ta gwada min tana so mu rinka kwanciya da ita nake mata ce wannan nononki da kike gani gabanki ba zai iya ɗaukan gabana ba gara ni ina baki kuɗi ina biya miki bukatu ya fi mu gashi na tsufa ba ni da ƙarfi yanzu to a rana in ta zo da hantsi haka do za ta zo da rana in da so da rana za ta zo da bai hana ta zo da yamma ba duk dai ina ƙoƙari har Allah ya kawo ga ke ɗan ya shiga ciki kaga haka na shafa ran ɗinta kashe faɗi saboda Allah to na shafa ran ɗin nake wannan nonon ki ba za ki iya ɗauka da ba a ina kika saba da wannan aikin take mini a doya akwai wanda ta saba da su gata akwai wanda ta saba da shi tana zuwa suna kwanciya da shi a can nake to an yi gaban mu ba zai zo daidai ba to a ranar din in ba don ta kasa ba a ranar da za a yi sai ya kasance ya kasa nan ita na zo na kwanta a nan ita na babu inda gabana zai je haka ta tashi na ɗauki 200 na bata ba wani kasa sai nake mata ina zuwa kada ka zo mun jawabi ka kwanta da ita haka ne amma a ranar ba ina kwanta amma ba samu gaba da ya shige ta ba gaskiya gata Zainab ya kwanta da ke gaban sa ya shi cikin gaban ki faɗa min gaskiya kai kamar na shiru shekaran ki nawa 14 so nawa yake kwanciya da ke ban san so nawa bane ba san so nawa bane me yake baki nawa 100 nawa 200 da tijo na ga maka cewa kai tsoron Allah ka ga gaskiya ina zuwa mun samu labarin an zauna a ofishin zauren mai anguwa ka yi rubutu ka faɗa an sa hannu daga hannunka an sa hannu
ka faɗa cewa da ka ɗauki ɗawainiyanta har ta haihu duk ka amince ka kwanta da ita kuma yanzu ina zuwa yara ko samun kamar ƙarya nan yara kamar ƙarya nan bayan mun samu labarin cewa ina zuwa na ɗauko wajen fa maganar zai ina zuwa bayan mun samu labarin cewa ka taɓa yin cikin wata ma bayan wannan muna labarin ka ba wadda to ka da ya kaji kai munan ba mun zo hauka ne a nan kurshin kunya ba dan na ga miki a musulunci ka bi mu kamun a tsiya gashi ka fara faɗan gaskiya kuma ka zo kayan da ka gane in kai wasa za ka sha wahala an zauna da kai ka amince ka kwanta ita yanzu wannan na kan ƙarya ka kwanta ita ce ba ta san iyakaci ba ka ce ka kama kirjinta ka ji nonon ta bai ta nuna ake gwada ɗaukan kirji ake ɗaukan namiji bayan kuma kun yi rubuce a zauren mai ango cewa ka amince da ka ɗauki ɗauki cikin ta har ta yau ka zo nan ka ce za ka mun gada wannan haƙiƙa ne ka kwanta da ita so nawa ni fa banda wannan rana idan ba ga ta fari gaba na ba yi zuwa daidai ta ba akan abin da yake ciki amma yanzu tun da na ɗauki wannan abin da ya sana ɗauka ka ai wannan kan mun yi gina mai anguwa na ɗauka da ka mun ƙarya kenan ko wannan dai ai abinda muke yi maganar gidan mai anguwa ka kwanta da ita so nawa kawai ga mu gaskiya kai ya kai sau biyu ko ɗaya zera Usmanu ka cika masu kuma kashi gidan yari sati 4 kai ka bari gaskiya mana ka gaya mana abin da ya dace to ani din abin da yake a ciki ka yi haƙuri kaga na amsa wannan magana nan ba zuwa mai ango ba ne nan hukuma ne yau wato ofisa a rahona an kwasa masa hannu ka gaya mana ka kwanta ita so nawa kai wallahi gaskiya ko za a yanka ni ban san rauna ne ba abun don ka gani ba kowa ina yi da ita kullum da yawa kenan kwanta a'a shikenan a'a ko a takaice dai 2-3 din nan takan zo waje na in abin nan in shigo amma yana shiga kai gaba na ba shigar ta Allah ashe kai kaso gaba ne da kai babu wannan bare ka ko da ko na hanko muna so ne ya zama to a yabon cikin sauki a ƙa'idar amali cikin sauki ka kafa gana gaskiya to yanzu uban waye wata ciki to ke cikin wata nawa ke da shi fada ga mana cikin wata nawa 5 kana cikin wata 5 ba da a ce baka yi abu ka amsa da kai kuma shikenan ka wata iska ne ta yi ciki ka wata iska hora wata dalle na kwanta da ita ai dace na kwanta da ita ban maka abin da aka yi magana a gaban mai anguwa a gaban mai anguwa an yi abin kuma yanzu ya rage kuma abin da ya sa din da kake gani magana ya kare abin da ake amsawa ai ka kwanta da ita ka mata ciki haka ne haka na amsa a ranar yanzu ba yanzu ma haka na amsa ka bar ciki ka amince ka mata ciki na amince mana tunda na riga wancan takardar yayi